Fatima, san ki nake, so nake ki amince ki aure ni. Zan zama gatan ki a garin Sufawan nan. Baba, ni kuma kake so ka aura? Na zaci kai uba ne a gurina. Zan iya zama duka Fatima. Zan iya zama uba, zan iya zama miji. Abin da nake so ke dai ki amince kawai. Gobe da safe in ɗauki sadaki in baki a ɗaura mana aure. Ni fa gaskiya ba aure ne ya kawo ni Sufawa baba. Na zo ne domin na nemi ilimin addini kuma in samu natsuwa. To shi za ki aure. Yaya mace kamar ki za ki zauna babu aure ne? Akwai nutso da tafi aure ne? Ke yarinya, ni fa gata nake so na miki. Idan ba ni ba, wa zai aure ki a garin nan? Ki yadda na aure ki don rufa miki asiri. Idan kuma ba haka ba, za ki tabbata babu aure a garin nan. Baba ka yi haƙuri. Ni dai na faɗa miki, rufin asirinki kawai ki aure ni. What Alhaji Garga tell me shocked me very well. Yanzu ashe babu mai aure na a cikin 'yan uwana musulmi sai wanda zai rufa mini asiri. Na ki amincewa da Alhaji Garga. Daga ranar na fara tsorata. Na fara tunanin ashe ba ɗaya nake da sauran musulmi ba. Kawai ba Fatima. Ka faɗa miki batun a baya. Mutumin da ya musulunta a yau to ya fi wanda ya daɗe a cikin musulunci kusanci da aljanna. Saboda da zarar ka karɓi musulunci to dukkan laifukan da aka aikata a baya Allah ya yafe maka su gaba ɗaya. Ka zanto tamakar wadda aka haifa yau ɗin nan. Mai garin Sufawa. Fatima, wannan fa wata dama ce kika samu. Domin Alhaji Garga duk garin nan namu na Sufawa babu wanda ya kai shi arziki. Na yi mamaki da mai gari bai kawo maganar tsufan Alhaji Garga ba. Ni fa baba mai gari. Tun da Alhaji Garga ya ɗauke ni ya kai ni gidansa, kallon uba nake masa. Kuma 'ya'yansa na ɗauke su tamkar ƙannaina ne. Haba mutum. Aure ai rufin asiri ne. Ni ma nan da ke gani na a matsayin mai gari. Ina da mata biyu. Dududu daga wadda take shekara 20 sai wadda bata rufa ba. Kin ga duk sa'anin ki ne. Ina da yaƙini zai kula da ke. Za ki samu ci, za ki samu sha. Da sutura fiye da kowace mace da take gidan aurenta a garin nan na Sufa. Kada ki manta, za ki yi karatunki da ibadarki cikin nutsuwa. Abin da nake so da ki amince masa kawai. Kin ga ke shigo Sufawa da kafar dama. Haba Fati, ki sani za ki samu karatu. Ki yi ibadaki cikin nutsuwa. Ha! Baban bai hijja ya mun tsufa. Ya fi jika da ni. Ha! To shi kenan. Ya rage gare ki. Sai ki je ki same shi. Ki ce masa ba kya so. Kin ga ko dole za ki bar gidansa. Kuma ban san ina za ki je ki samu gata kamar na gidan Alhaji Garga. Na bar gidan mai gari da tunanin me ya kamata na yi. Saboda na ga kamar ransa ya ɗan ɓaci. Hankalina ya tashi sosai. Saboda ina so in ci gaba da zama a Sufawa.
saboda ina so na yi bauta kuma na yi karatun addini. A taƙaice dai sai ƙarfin imani na yayi rinjaye zaɓin aure. Na ji zan iya zama da Alhaji Garga in har zan rayu cikin farin ciki kuma cikin musulunci. Sai dai daga lokacin na fara fahimtar ashe ni ba kowa bace. An jima ana mina ganin baƙuwa a cikin addini. Haba, ai tun da kika zo gidan da na san biki shigo da alheri ba, munafuka mai bakin zuciya. Wallahi yaya, wannan da kike gani nan gaba kaɗan kada ta gani daga cikin gidan. Mami ni kar ki ƙara kiran mamanmu da mamu don duk danginmu babu arna. Ka ji ta wai moni. Za ta kafirta mana uwa. Ai abin ma nake jewa ba. Nan gaba kaɗan ana canza musu aƙida. Da zagin yayi yawa sai na tashi na shige ɗaki. Sai dai a cikin ɗakin ma ban tsira ba. Na tarar da Bahijja wacce tun da na zo gidan ta rike na tamkar ƙawa tana zaune da ni tana jirar shigowata. Ke da Allah saurara mu. In ba ki shawara za ki ɗauka? Ki tattara kuwa sai ki tafi ki bar gidan da ki koma ki fito akai ki zaman kishi da mahaifiyata. Kina ji na? Inda na saboda akan ki aure ubana, gwara ma ki je kuma ina ne wannan matsalar ki ce ba tawo ba. Ke? Mulki. Don wanki kina cewa tattara na ta yana ta bar gidan nan sai dai uwarki ta bar gidan nan amma ba Fatima ba. Alhaji. Akan wanda ba sai su ta fito ba za su kame ɗaya. Hajiya ko yayi gidan nan. A san Fatima zan iya koran kowa a gidan nan. Zan yi tsawo kowa a gidan nan da ku da 'ya'yanku. Bahijja ta duku sosai. Ni kuma tun daga lokacin na fara tsoron Alhaji Garga. Saboda ganin irin dukan da yi wa Bahijja. A harabar gidan sai wani sabon al'amari ya faru. Inda Damori ta sake tarar Alhaji a lokacin da yake cikin tsananin fushi. Wallahi Alhaji, akan wannan kafuran yarinya ba za ka zo cikin gida ka rika ɗaga mana hankali ba. Ina ganin gaba ma ta hudun da ka kawo, ba ma gujiya za ka auro ka kawo mana cikin gidan nan. Damori? Ni ke faɗa wa irin wannan maganganun? To ai gaskiya na faɗa. Lallai Damori. Ka duba abin da kai ma Bahijja, kan ba ka haife ta ba? Lallai Damori, lallai kin cika, kin ƙoshi a gidan nan. Ba kya jin tsoro na? Zaman gidan nan ya miki daɗi. Biki da jaraba ko tsoro na ma ba kya ji. Haka ne. Da na yi biyu. Alhaji me kake nufi? Yanzu na cika uku. Na shiga uku. Ki tattara naki ina ki koma gidan malam talle. Ki gaba da cin tafasa da kunun tsamiya kuma tallafin da nake bayarwa na daina da kiran. Alhaji ne ya zafi haka. Na shiga uku. Kuma yara na ki ban su anan. Ban da ku. Ku zauna ku ci gaba da cin doya da kwai. A sati ku sha madara da shayi. In banza aikin wofi. Damori? Me kai ki wani? Ai tun da kika ji bakina na yi ke ma da sai tuntu. Kina cewa me kai ni ba duk akan ku nayi ba. Wallahi Allah ya isa mu. Sai a ranar na san ashe saki a wajen musulmi abu mai sauki ne. Da an faɗa kawai ba ɓata lokaci sai tafiya. Ruth, musulunci ba ya so a yi saki. Musulunci ya fi so mata da miji su rayu har abada. Duk da cewa saki halal ne a musulunci, amma an halatta shi ne saboda akwai condition ɗin da yake warantin dole sai an rabu babu yadda za a yi.
Me yasa ba a zama duk rinsi duk wuya? Saboda idan aka yi hakan, ɗaya daga ciki zai iya cutuwa. Ko mijin ya cutu, ko kuma matar ta cutu, ko kuwa ‘ya'yan da aka haifa su cutu. Saboda ana iya shiga wani yanayi da babu yadda za a yi, rabuwan kaɗai shi ne solution. To amma me yasa wasu suke saki kai tsaye for no reason? Saboda ba su da ilimin ƙa'idojin saki. Tun da kai kana da ilimin sai ka faɗa min ƙa'idojin sakin. Wato Fatima. Ruth. Okay, Ruth. Ina jin ka. Ruth, wato kamar yadda na gaya miki, shi saki shi ne last option a musulunci. A dalilin haka ne Allah ya tsara hanyoyi daban-daban da inda za a zauna da miji da mata a yi zaman lafiya ba tare da an kai ga saki. Akwai sura ta musamman da Allah ya sauke, tana magana ne akan yadda mata da miji za su zauna zaman aure, zaman lafiya. A cikin surar, aya ta farko ma tana magana ne akan idan har an yi sakin, to matar kada ta fita a gidan ta zauna zaman wata 3 tana zaman idda. Idda. Menene idda? Zaman jira kenan. Saboda idan har mace za ta zauna a gidan miji tsawon wata 3 suna tare, to mijin zai iya canza shawara ya dawo da ita a ci gaba da zama. Sannan saboda Allah baya so a rabu, shi yasa sai aka raba sakin har gida 2. Idan aka saki mace saki 1, za su iya sasantawa a dawo a ci gaba da zaman aure. Idan aka samu matsala aka sake yin saki na 2, still za su iya sasantawa su ci gaba da zama. Idan har aka kai ga saki 3, to nan ne babu yadda za a yi, dole sai an rabin matar ta je ta yi wani aure, wanda wannan auren shi zai zamto kamar horo ga mijin. To me yasa ni da na musulunta ake ta tuna min da dangina? Kenan akwai bambanci wanda aka haifa a cikin musulunci da wanda ya shiga musulunci kenan? Ko kaɗan ba mu da bambanci, dukkan mu ɗaya ne. To me yasa suke kira na dangin arna? Saboda jahilai ne. Ruth, shi musulunci da kike ji kike gani, addini ne mai hangen nesa. Saboda Allah ya sani cewa a cikin musulmai akwai jahilai da za su iya riƙa yin mutum gori idan ya musulunta, ko kuwa a'a iyayensa ne ba musulmai ba. To, kai da kake da ilimi sai ka gaya mai inda aka ce a musulunci duk ɗaya muke. Shi addinin musulunci ne addini ne mai hangen nesa. Allah ya sani cewa a cikin musulmai akwai jahilan da za su iya mutum gorin addini, ko kuwa su ce iyayen shi ba musulmi ba, duk da cewa ya yi imani. Sai Allah ya ba da misali a cikin suratul Tahrim. Sai Allah ya ce misalin hakan shi ne misalin matan annabawan nan guda 2. Shin kin san annabi Nuhu? Prophet Noah. Yes. Kin san annabi Lut? Prophet Lut, na san shi. Akwai maganan shi a cikin littafin mu mai tsarki.
Fine. To dukkaninsu matansu ba su yi imani da su ba. Lallai na san Lut a cikin littafinmu na Farawa. Har an ce Allah ya mayar da ita mutum-mutumi na gishiri. Yes, amma a cikin Kur'ani sai Allah ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne saboda ba su yi imani da su ba. Baya ga haka, shin kin san Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam? Prophet Abraham, na san shi, shi ma annabi ne. Fine. To shi ma a cikin Alkur'ani an tabbatar da cewa mahaifinsa har ya mutu bai yi imani da shi ba. Hasali ma mahaifin nasa bautan gumaka yake yi. Kin ga kenan idan har za a yi wa mutum gori akan iyayensa ba musulmi ba ne, kin da Annabi Ibrahim kenan za a fara. Don haka idan mutum ya musulunta iyayensa kuma ba musulmai ba, wannan ba zai taɓa imaninsa ba, ba kuma zai sa ya ƙi musu biyayya ba. To ne zai je gurinsu su zauna su yi hira tare, su ci abinci tare, kawai dai ba zai yi musu biyayya wajen saɓon Ubangiji ba. Ruciya dai? A daren da aka ɗaura mini aure da Alhaji Garga, ina zaune a cikin ɗaki, ina tunanin rabuwana da Abel. Abel kuma? Shi ne saurayina Abilmu. Abel, idan ka tafi yaushe za ka dawo? Karki damu, ki dai ki hakuri ki rike alkawari. Haba Abel, please now. Karki da kin san garin da aka kai ni da nisa. Baran samu dawa ba sai Christmas ko New Year. Abel, Oh, za ka koma Enugu ne? wallahi ko mun yanzu kin san tun da suka kai mu can da nisa baran samu da ba sai Christmas ko New Year. Na zo yi sallama da ku ne da man wuce. Ka zo kai sallama da Ruti dai ba da ni ba. To Allah ya kai ka lafiya. Amin mo. Thank you mo. Ina cikin tunanin Abel. Sai na ji an turo ƙofa. Na tashi zaune a tsorace. Na yi mamakin ganin Alhaji Garga a wannan lokacin. Saboda ko karfe 8 ba ta yi ba. Ina jin yara suna ta hayaniya a ɗakunansu. Amarya. Sanu da zuwa Alhaji. Amarya. Sanu da zuwa Alhaji. Yawwa, Fatima. Ga kaza na kawo miki da lemu. Ki ci ki sha, ki ji daɗi. Na goshi. Ki ci kaza, Fatima, ba mu da lokaci. Na goshi. Kin ƙoshi? A daren ban san me Alhaji Garga ya shawo ba. Sorry. Na san duk labarin da za ki bada yanzu ba mai daɗin ji ba ne. Dare ne mai cike da tsoro, firgici, tashin hankali da kuma ciwo. Sorry. Za ki ci gaba da bada labarin nan ko dai mu bari some other time. I won't tell you because I know I'll make you come back. Na so ka yi min uzuri saboda babu wani mai tausayin da zan ba shi labari na da ba zai yi min uzuri ba. Ki haƙuri. Ba zan takura miki ba, amma dai zan so in ji labarin.
kafin gari ya waye. Alhaji Garga ya ji min ciwo a jiki na bangarori da yawa. Dama no show me mercy at all. Na kasa tashi. Jini yana zuba daga jikina. Shi kanshi da ga halin da nake ciki sai da ya tsorata ya kira yaya Asabe. Duk da halayen tsana da yaya Asabe ta nuna mini, amma a ranar na yaba mata saboda tsaya mini da ta yi da kuma irin tausayin da na bata. A lokacin ne na ƙara yarda da Alhaji Garga mugu ne. Sannu Fatima, sannu za ke tashi? Alhaji, yarinya na fa za ta iya mutuwa a kowane lokaci, gari mu kai ta asibiti. Asabe? Ashe ba ki da hankali ban sani ba? A ɗauki yarinyar nan da tsakar rana a ce an kai ta asibiti? Ai ya zama tona asiri. Yaya mutanen gari za su kalle ni? A wannan rashin tunani ne. Sannu, za ki tashi? Ba zan iya. Amma jini. Jini? Hajiya abin da nake so da ke ku yi dabaru irin naku na mata. Kawai ki mata haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Garga yana fita bai jima ba ya dawo da wani mai maganin gargajiya. Kafin ya dawo yaya Asabe ta kai ni bayi ta mini wanka da ruwan ɗumi, amma jinin har yanzu bai tsaya ba. Ba ta wannan ta sha, yanzu jinin zai tsaya kuma za ta daina jin raɗaɗi. Fatima me yasa ke ɗan karen taurin kai? Ki sha maganin nan ma. Da kai na fara je na ɗauko shi. Ko asibitin ma suna bar magani ne? Alhaji kamata a hankali ne. Yarinya na za ta iya mutu a kowane lokaci. Sha yarinya, daure ki sha. Yanzu jinin zai tsaya. Yanzu nan. Ki sha. Ban kai minti ɗaya da shan maganin ba. Cikina ya fara wani irin mugun ciwo. A take na fara ganin duhu, jiri da hajijiya suka ƙaru. Dangana, yaya haka? Dama bata ci abinci ba ne? Ka tambaye ni ne? To ai ba a shan maganin sai an ci abinci. Kai, amma dangana ban taɓa ganin shashashen mutum irin ka ba. A'a! Alhaji, ‘yan nan fa za ta mutu fa. Gaskiya ba zan iya zama ina jiran ka ba. Gara kai ta asibiti. Baija! Shikenan asirina ya tonu. Allah da za ta yi tsawon rai Alhaji. Idan mata za ta mutu kai ka kashe ta dangana. Ka san tsoron Allah Alhaji. An kai ni ɗan ƙaramin asibiti a Sufawa. Na kwana ɗaya a wajen. Aka mini treatment, jinin ya tsaya, kuma aka mini allura. Sannu ko? Na gode mama. Da sauki. Wallahi, ba don kun ce mijinta ba ne, da sai na kira folisawa sun zo sun ebi bayanai. Ke hakuri, kar ki sako 'yan sanda a ciki. Yarki ce? Kishiyata ce. Kina nufin mijinku ɗaya? Mijinmu ɗaya. Kuma mijin naku tsoho ne? Wallahi shekaru 65 ne. Oh my God!
Wai me yake damun wasu mutane ne? Ya za ka auri sa'an jikanka ka ji mata wannan raunin? Mama da Allah mu bar wannan magana. Ke kuma wace ce ki? Yarsu ce sai aka yaya. Gashi. A saya mata magunguna sannan a gaya masa kar ya zo kusa da ita sai bayan wata ɗaya. Har wata ɗaya? Wata ɗaya. To, zan gaya mishi. Mama, dan Allah ku yi haƙuri ku tafi ku bar ni a nan. Anti, dan Allah ku bar ni in zauna da ke a nan kin ci? Ki haƙuri Fatima, ba mu da gadaje ne, kuma muna tunanin emergency. Abin mamaki har na dawo gida, Alhaji Garga bai zo asibitin ya duba ni ba, saboda yana gudun abin kunya. Sai bayan na koma gida da kwana ɗaya, da raunin a jikina ya shigo mi da ɗaki da daddare. Alhaji ban da lafiya, har yanzu jikina akwai rauni. Ba ki da lafiya? To a wannan rashin lafiyan ba wani matsala ba ne, abu ne da zai zo ya wuce. Ni ka yi haƙuri. Fatima, wai ke wace irin mata ce mai ɗan karanta wurin kai? Me yasa ba ki da fahimta ne? Na ce me yasa ba ki da... A daren na ki amincewa da shi, nan take a hauna da duka, da na ga zai sake raunata ni sai na fice daga ɗakin da gudu. Ke Fatima! Fatima! Ki dawo ba ki tona ma asiri! Fatima! Ban tsaya ko ina ba sai gidan mai gari. Na yi ta dukan ƙofar gidan har sai da ya fito. Ina zuwa. Ka taimake ni wallahi kashe ni zai. Me faru? Alhaji Garga ya zo gidan mai gari, amma mai gari ya ba shi haƙuri ya ce ya bari sai da safe. Washe gari da kansa ya mayar da ni gidan Alhaji Garga. Abin da nake so da kai, ka ƙaurace mata na lokacin da aka bukata. Ke kuma Fatima, aure ɗan haƙuri ne, a yi haƙuri. Baba ni ku yi haƙuri kawai a raba auren nan ba zan iya. Ka ji ta ko? Nace ka je ta ko? Wannan yarinyar butulci ba ta da godiyan Allah. Alai Garga, komai a hankali ake binsa. Ba da hayaniya ba, shi aure abu ne wanda ake haƙuri. Kai haƙuri. Haba. Allah Fatima a yi haƙuri. Baba ku ji tausayi na mana. Ku ji tausayi me yasa ba sa kwakwa tausayi ne aure ne. Nakan ji ana cewa matan musulmi 'yan gata ne, ana tausayinsu, ba sa shan wahala, amma ban ga haka a gidan Alhaji Garga ba. Ba ki ga haka a gidan Alhaji Garga ba, amma akwai hakan a cikin Alkur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Wato yana daga cikin ayoyin Allah da ya halitta wa mutane matan aurensu daga jikinsu domin su samu natsuwa a gare su, kuma ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninsu. Lallai a cikin wannan al'amari akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Shi yasa duk auren da kika gani miji baya tausayin mata, to wannan aure ba aure ne na musulmi ba. A musulunci ana so miji ya ji tausayin matarsa, ya zama silar lafiyarta ba wai silar cutar da ita ba.
Alhaji Gargadono dawa. Ba shi kadai ba, akwai mutane da yawa da ba su san hakan ba. Ni na sani da cewa a Bilmu ma'aurata su kan yi faɗa har sai doke-doke. Amma duk rantsi ba a rabuwa. Ruth. Yes. Ya kuka kare da azzalimi Alhaji Garga? Bayan mai gari ya maida ni gida. Ba a gida na kwana ba, a asibiti na kwana. Kuma dai? Yes. Ina tsaye a ƙofar ɗaki. Alhaji Garga yana raka mai gari zai koma. Saboda baƙin ciki da faɗuwar gaba da tashin hankali. Sai na ji jiri ya ɗibe ni. Ban yi aune ba sai na ji na faɗi a ƙasa. Yaya Asabe ce ta sake ɗaga ni. Sannan aka sake komawa da ni asibiti. Inda a can Nurse Mubaraka ta zauna da ni. Na ba ta labari gaba ɗaya. A ranar na ga tausayi na gaske. Ta na san irin masifar ta san shiga kenan. Ta ba zo nan tsufa ba. Ta fadar na ji. Yanzu duk na ci na sani komai. Kowa ma tsoro yake bayi. A'a, Fatima, ba kowa ne ba shi da imani ba. Masu tausayi sun fi yawa. Da Allah ki taimaka kake bari in koma gidan Alhaji Garga. Insha Allah ba za ki koma gidansa ba. Likita, bari na faɗa miki. Alhaji zai iya yin komai akan yarinyar nan. To ki koma ki je ki gaya masa. Ni Mubaraka na ce ba za ta koma ba, shi ya zo da kansa. Haka kuka ce? To zan gaya mishi. Ina take ya jikin nata. Ta ci gashi na gaske taimaki. Jiki da sauki. Amma ba ita ba gidanka har abada. Saboda ke ce uwarta? Ni ba uwarta bace, amma zan tsaya mata. Waye ubanki a sufawa? Ni ba 'yar sufawa bace, amma zan nuna maka ni wace ce. Mijina babban ɗan sanda ne. Zan kai ka ƙara wurinsa. Insha Allahu sai an kai ka kotu an ɗaure ka. Ina da report ɗin duk abin da kai mata, saboda komai yana nan a rubuce a matsayin shaida. Ba dai kunyan duniya kake tsoro ba? To wallahi asirinka ya tono. Ke yarinya, karki mun rashin kunya dan na haife ki. Ai baka san girma ba. Abin da kai ko ɗan shekara 20 ba zai yi ba. Amma kai ko a jikinka, ka jira ka ga me zai faru. Alhaji, mu tafi gida, kar ta kira maka 'yan sanda. Kar ki kuskura ki kira wani a wayar nan. To ku fita min daga asibitin nan. Kar ki kuskura ki kira, na gaya miki. Mu tafi. I was so lucky Sister Mubaraka ta sami mama a waya. Kuma a take ta haɗa mu. Na ji mama tana kuka, kukanta ya sake rikita ni. A take na faɗa wa mama inda nake, kuma a ranar ta kamo hanyar sufawa. Washe gari wani babban abun mamaki ne ya faru. To, ba da Alhaji Garga ba. A'a. Ina kwance a kan gadon asibiti mahaifiyata ta shigo. Na tashi cikin murna. Sai daga mahaifiyata cikin shigar da ban taɓa tsammanin zan ganta a cikinta ba. Assalamu alaikum.
Mama. Fatima. Ki murna mana ga mamanki ta zo. Mama. Yata. Waye miki haka? Waye cutar min da ke? Ashe kina nan Safuwa? Mama ya na ganki haka. Na canza shiga. Ai ni ma na karɓi musulunci. Daga su kike? Sunana Zainab. Sakon da kika bar mini shi ne ta karantawa.